muna sake jaddada roƙon 'yan uwa a ko'ina a faɗin ƙasar nan ci gaba da yi wa wannan ƙasa addu'a musamman yankin arewa a bisa halin da muke ciki na rashin tsaro da zaman lafiya da taɓarɓarewa al'amura. Ƙasarmu Najeriya musamman yankin arewa a tarihinsu ba su taɓa shiga irin yanayi irin wannan ba. Kullum ka duba kafofin watsa labarai ba abinda za ka gani sai an kashe kuma kullum abin ƙara gaba yake ba raguwa yake ba, kuma yi ake yi kamar ba a yi. Mun wayi gari muna rayuwa kai ka ce kowa shi kaɗai yake rayuwa babu gwamnati tare da shi, da wannan babu shakka ba ƙaramin haɗari ne ke da shi ba. Al'umma ta zama cikin wani yanayi kamar ba shugabanci yana daga cikin manyan haƙoƙi da suka rataya akan shugabanni bayan kula da addininsu, kulawa musu da rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Da kusan waɗannan abubuwa a halin da muke ciki yanzu babu wanda ba a keta alfarmarsa ba. Saboda haka kaga manyan abubuwan da ake bukata shugabanci ya kula da su, ya kiyaye su, kusan su ne a yanzu muka rasa. To amma ba mu rasa Allah ba, ba mu rasa taimakonsa ba, kuma shi mana alkawari mu roƙe shi zai ansa mana. wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka mu ci gaba da mai da al'amarinmu ga Allah da kai kokenmu zuwa gare shi, mu gyara alaƙarmu tsakaninmu da shi, mu guji aikata saɓon Allah muna sane, mu kyautata wa junanmu, mu kula da haƙoƙin junanmu. Idan muka yi haka Allah zai kawo mana taimako ta inda ba ma zato, Allah zai kawo mana ɗaukinsa ta inda ba ma tsammani. Ƙofofin Allah suna da yawa, rundunar Allah shi kaɗai ya san yawanta, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba mu san ta inda Allah zai kawo mana ɗauki ba, amma muna da kyakkyawan zato gare shi, muna da kyakkyawan zato ga Ubangijinmu. Ubangiji kuma yana cewa ana inda husni dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha. Ina nan a inda bawa na yake zato na, zato mai kyau, don haka yayi zaton da ya ga dama. Mu dai muna yi masa kyakkyawan zato, mun yarda cewa idan muka kaskantar da kai gare shi, muka nuna gazawanmu, muka nuna cewa ba mu isa ba, wanda ita ce ƙofar da tafi kowace ƙofa kai ka zuwa ga Ubangiji cikin sauƙi. babu linkisar wal iftiqar ila Allah azza wa jal. Bawa ya nuna karayarsa, ya nuna bai isa ba, ya nuna shi mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yayin da bawa ya yarda cewa bai isa ba, ba shi da dabara, ba shi da ƙarfi sai tare da Allah, yayin da bawa zai nuna wannan, ya nuna cewa yana da cikin matsuwa, yana buƙatar taimakon Allah, to a lokacin zai samu taimakon Ubangiji cikin gaggawa. amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'. Akwai wanda yake ansa addu'ar wanda yake cikin matsuwa, yake yayi masa damuwa ba Allah ba? Babu shi. A ilahun ma Allah? Akwai wani abun bauta na gaskiya tare da Allah? Babu.
haka muna sake kira ga 'yan uwa a cikin irin wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai albarka, watan rahama, watan jin kai, watan gafara, ci gaba da kiran Allah subhanahu wata'ala a cikin sallolinmu da bayan mun kai azumin mukanmu muna gaya masa matsalolinmu, muna roƙonsa ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana damuwar da muke ciki. Bana da tabbacin cewa a cikinmu akwai waliyan Allah waɗanda in suka ɗaga hannu suka yi addu'a suka roƙi Allah, Allah baya barin addu'a su ta tafi a banza. Wallahi wala in sa'alani la utiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Allah ya ce wallahi idan waliyina ya roƙe ni zan bashi, ya nemi tsari na zan tsare shi. Muna fatan za a ci gaba da addu'a, kuma muna sa tsammanin ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato. Allah ya ansa mana addu'o'inmu.